ni aka kafa ta kuma APC ta ce domin da certificate ɗina na CPC aka yi ta. Amma magana ta gaskiya duk wanda yake raye a Najeriya da kasashen waje baya gamsuwa da abin da shugabanninmu na APC tare da shugaban kasa abin da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya ba ma irin arewa. Ko da yake dama mun shigo gwamnatin ba mu da wani manufa watan ba mu da blueprint. To na farko dai makasudin wannan ziyara ita ce na je in masa barka da sallah. Da fatan ya yi sallah lafiya, azumin kuma da aka yi Allah isa karɓaɓɓe ne, kuma Allah ya ƙara masa lafiya da juriya. Za a iya cewa an fara kaɗa gangar siyasar 2027, amma a duk sanda aka ga kun yi irin wannan ganawa sai ku ce an je gaisuwar sallah ne. Wata irin gaisuwar sallah ce haka, duk da sallar ba ta yi nisa ba amma ana maganar kusan sati 2 ko 3 da kammala sallah ɗin. To amma za ka ga cewa ai watan da ya kama wannan aka yi idi din ai ana cikinsa bai fi kwana 10 ba. Don haka kuma bai kare ba ballantana. Wannan ziyara ce da aka kai ta ban girma a matsayinsa na basarake, a matsayinsa kuma na gwarzon ɗan siyasa. Mun dai tantauna wasu abubuwa muhimmai akan ƙasa da kuma al'ummar ƙasa da kuma halin da arewa take ciki. Kaga wajibi ne a nemi mafita, wajibi ne halin da talaka yake ciki lalle a samu mafita wacce zai samu tsaro, ya samu abincin da zai ci, sannan a kula da lafiyarsa, sannan a kula da harkokinsa na neman kuɗinsa na yau da gobe. Domin muna yin siyasa ne don haka, kuma dole ne mu tsaya mu tantauna a matsayinsa na babba a siyasa, a matsayinsa na babba a ƙasar nan da arewa. Dole ne mu faɗa masa irin halin da mutane suke ciki, domin mu ne muke shiga cikinsu kuma mu ne muke tare da su. Kamar wannan gwamnati ba taku ba ce ta jam'iyyar APC ba ku gamsu da yadda take tafiyar da al'amuran Najeriya ba ne? Gaskiya ne ta mu ce ta APC kuma da ni aka kafa ta kuma APC ta ce domin da certificate ɗina na CPC aka yi ta. Amma magana ta gaskiya duk wanda yake raye a Najeriya da kasashen waje baya gamsuwa da abin da shugabanninmu na APC tare da shugaban kasa abin da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya ba ma irin arewa. Magana ta gaskiya dole a gyara. Ni alaka ta da kowa daidai take, amma abin da ban yarda da shi bane a faɗa ba za a cika ba. Kasan sai haƙuri mu NPRP wanda muka gaji ne. Muna son duk lokacin da aka yi alkawari a cika shi, kan alkawari cikawa kuma a nan ne mutum yake zama babba. To don haka a gaskiya maganar gaskiya abin da jama'iyya take ciki da kuma halin da ake ciki gaskiya wasu abubuwa ne ban gamsu da su ba. Wallahi ban gamsu a yanda ake tafi da shugabancin jama'iyya ba, kuma ban gamsu a yanda ake gabatar da mulki na ƙasa ba. Gaskiya wallahi ban gamsu ba. Mun yi alkawarin al'umma za mu taimaki ƙasa, za mu taimaki 'yan ƙasa a fitar da su daga halin da suke ciki. To sai ya zama kuma kowane ɗan Najeriya shaida ne ya ga irin halin da al'ummar Najeriya suke ciki. Kuma dole ka tausaya wa talakawa da suka fito suka jefa ƙuri'a. Abinda aka faɗa ba shi ake ba, ko da yake dama mun shigo gwamnatin ba mu da wani manufa watan ba mu ma'ana ba mu da blueprint na ya zami Allah da ya ba mu gwamnatin. To amma daga ƙarshe dai muna kira da ita jama'iyya da kuma shugaban ƙasa da su gyara. Banda Allah ya sa an nuna mana siyasa ta aƙida, in dan abin da za a samu ne aida tuni bana cikin APC yanzu, domin da wannan ike cikin gwamnati da ni da wannan ike cikin gwamnati da wannan baya cikin gwamnati da mu da muke da gwamnati da waɗanda ba su da gwamnati, to magana ta gaskiya a halin da ake ciki ɗaya nake da su. Saboda ni dai babu wani mahaluki da zai ce ya taimake ni shekara 2 a cikin jama'iyyar APC, babu shi. Yanzu idan majan nan ta tabbata za ka bi Atiku ne a tafi ko kuma ya? To wannan sai ka bari tukunnan, idan majan ta tabbata sai ka zo ka sake interview da ni.